wato tsari wanda yake mai tsafta, sannan ya zo da tsarin aure irin wanda yake da manufa. Addinin musulunci sai ya faɗa mana manufa da ake so a cimma yayin da ake so a yi aure, wanda wannan manufa ba zai yi a cin mata ba sai an sa ƙa'idoji irin ƙa'idojin da addinin musulunci ya saka. Wannan ne dalilin da ya sa da addinin musulunci ya zo faɗa mana manufa wacce ake yin aure wato a kanta, sai Allah madaukin sarki ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. سي الله مدوكين سركي يتي ومن آياته yana daga wato alamomi da za a gane girman Allah madaukin sarki da ikonsa. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja, Allah madaukin sarki sai ya halitta muku matayenku daga karan kawunanku. Ga ka mutum matarka mutum, da Allah ya ga dama sai ya ƙi halittar mata, sai ya ce in ka tashi aure ka aure akuya ko agwagwa ko jaka ka san yadda za ka kare da ita. To an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, kaman mai tambaya zai yi tambaya, ya Allah saboda mai ka halitta mana matayenmu daga karan kawunanmu, sai Allah ya ce litaskunu ilaiha, domin ku samu natsuwa zuwa ga wayannan mataye. Da wannan ne malamai suka ce duk inda goro yake baya da natsuwa, goro ba a natsa yake ba. Shi yasa ko a ƙauye idan aka ga matashi wato yana ɗan raba kafa, sai a ce a masa aure zai yi me, zai natsu. Kenan ba ƙauye ma ya gane aure shi yake sa matashi ya natsu. Malaman psychology sun ce daɗewa ba mata tsawon gaurantaka na daga abin da yake kawo ciwon hauka. Ba da hauka goro zai fara ba, zai fara da yawan mantuwa ne. To daga nan kuma ba sa ba sai ya zama tazarce. Allah ka gafarta mana. To sai Allah ya ce makasudin da ya sa ya halitta muku matayenku daga karan kawunanku shine litaskunu ilaiha, domin ku samu natsuwa zuwa ga wayannan mataye. Sai Allah ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah madaukin sarki sai ya sanya zurfafaffar soyayya tsakaninku da matayenku, wa rahma, sannan sai Allah madaukin sarki ya sa tausayi tsakaninku da su. Idan kana so ka ga kauna da tausayi, to ka kalli zamantakewa irin ta mata da miji. A nan ne za a ga abin da ake cewa kauna da abin da ake cewa tausayi. Sai Allah ya ce inna fi zalika, lallai a cikin zamantakewa na mata da miji, Allah ya ce la'ayatin, akwai ayoyi da yawa ba aya ɗaya ba, amma ba kowa ke ganewa ba. Liqaumin yatafakkaru, sai mutane masu tunani. Mai tunani ne kadai zai iya gane ayoyi da suke cikin zamantakewa tsakanin mata da miji. Me yasa na faɗa maka wannan magana? Wato ka kalli rayuwar mata da miji, wallahi dole ka yarda cewa aya ce. Yayin da mutum zai auro mata daga gidansu ya kawo ta gidansa, matar fa ita baƙuwa ce 100% a cikin gidan, haka da ko ba haka bane? Amma da ta zo ta zauna, da an kwana an tashi cikin ƙanƙanin lokaci sai ta saba da gidan, sai kaga in ta je gidansu ba za ta iya yin sati ɗaya a gidan ba. Da ta zauna kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku sai gidan ya fita kanta, sai ta dawo gidan mijinta. Wataƙila kuma abincin da ake dafawa a gidansu ya fi wanda ake dafawa a gidan mijin daɗi. Mahaifinta ya fi mijin nata arziki, amma ba za ta ji natsuwa da kwanciyar hankali ba sai ta dawo inda wannan mijin nata yake zaune. Ba fa nan ta girma ba, daga wani wuri ne aka ɗauko ta aka kawo ta. Akwai aya nan ko ba aya? Ka tambayi ango idan yana fira da amarya, in ba sa ba sai an kira a salatu bai sani ba. Da Allah bari tambaye ka, duk wanda ya iya surutu a unguwarku, waye zai iya zauna yana maka surutu har asuba ta yi baka gane asuba ta yi ba? Duk yadda ya iya taɗi, duk yadda ya iya tsara labarin zai fita kanka ko ba zai fita kanka ba? Zai fita kanka.
to amma amarya sai ka kai asuba kuna fira baka gane ba, kuma watakila ma ita ba ta magana kai kake magana, sai ka zuba sai ta ɗan yi murmushi, sai kuma tun ta yi ɗan lotsa, sai ka ji ƙarfin gwiwa, sai ka ci gaba da ƙara jaddadawa. kai ne Zubairu, kai kake zubawa kai kadai, amma har asuba baka gaji ba. To me ya kawo haka? Akwai aya a ciki ko ba aya? Aya ce. Idan ta yi magana sai ka ji magana ta gamsar da kai. Me bambanci tsakanin haƙoranta da haƙoran namiji, ko harshenta da harshen namiji, ko dasorin bakinta da dasorin namiji? Me bambanci da ke tsakani? Duka iri ɗaya ne. To amma ya akai ita idan ta yi magana sai ka samu natsuwa, namiji kuma in yi magana sai ya baka tsoro, ya kai? Ya zo ni gardi ko sallama ya maka sai ya razana ka. Haka ne ko ba haka bane? Amma mace idan ta maka sallama ma sai ka ji haɗe wani tajawidi haka a cikin sallama. Aya ce ko ba aya ba ce? Yanzu ka samu wani ƙato ƙosasshe fari a unguwarku ka kama hannunsa ka ji, yadda ka san ka kama katakon nan ba bambanci. Amma matarka watakila yan siririya ce, watakila baka ce, amma da ka matso kusa da ita sai ka ji wani electric shock. Why? Saboda me? Ina bambanci yake? Fatar ce daban ko tsokar naman ce daban ko jijiyar daban, menene bambanci a ciki? Yasa shi wannan ga yadda yake, ita kuma komai nata sai ya burge, in ta murmushi ya karbe ta, in ta tsibe sai ka gama kamar ta fi kyau da ta tsibe. Idan tana tafiyar namijin yana tafiya sai ka ga tafiyar katako gatari haka. Amma mace idan tana tafiya tana ba da step amarya sai ka ga abin yayi ko bai yi ba. In ba ta ba ka dinga ta tafiya a cikin daki kenan, ka ce yar wata shi da Allah ki taka, sai ta fara takawa left right ka ce about turn. Ina bambanci yake? Allah ya yi gaskiya da ya ce inna fi zalika, ana raba da Allah sake maimaita, ina jin daɗi in ana karanta wannan aya. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha yayi gangara wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi zalika في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. wallahi ba aya ɗaya ba ce, ayoyi ne a ciki. Wannan yana nuna maka wato manufa wacce ta sa ake yin aure. Shi yasa musulunci ya zo da tsari mai tsafta. Idan za ka yi aure, musulunci ya shimfiɗa matakai masu yawan gaske wa'anda ake buƙatan ka bi domin auren a ga ya tabbata. Idan ka ga yarinya kana ƙaunarta ta yi, kamin ka fara magana da ita ko ka fara magana da iyayenta, abinda ake so ka fara komawa zuwa ga Allah tukunna, ka yi istikhara, ka ba Allah madaukin sarki zabi. Akwai alkhairi a cikin aurenta ko babu alkhairi a cikin aurenta? Sunna ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnantar. Shi yasa addu'a ta istikhara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yake koya wa sahabbai alkur'ani mai girma, haka yake karantar da su istikhara. Bayan ka yi istikhara ka samu natsuwa a cikin ranka, to alama ce ta ubangiji ya baka zabi. To a lokacin ne sai ka je ka nemi izini a wajen mahaifin wato ita yarinyar, domin a ka'idar musulunci mace ba ta aurar da kanta. La tuzawwijul mar'atul mar'ata wa la tuzawwijul mar'atu nafsaha. Mace ba za ta iya aurar da kanta ba ma, balantana ta aurar da wata. Bayan ka je ka nemi izini, mahaifanta sun baka izini, to a lokacin ne za ka rinka zuwa wajen tafira. A wajen fira kuma ka tabbatar da ka bi ka'idojin shari'a. A zo wajen ɗaurin auren ya zama dukkan ka'idojin da aka bi wajen ɗaurin auren an bi ka'idojin shari'a. Bamu da lokaci da za mu tattauna akan wannan matsalar. Akwai matakai guda 18 daga ran da ka ga yarinya kana son ta da aure zuwa ran da za a ɗaura auren, wanda in kana so auren ya albarka, to wa'annan matakai guda 18 ana bukata ka bi su. Bayan an ɗaura auren, abinda jama'a da dama ba su gane ba,
yayin da matar za ta tare zuwa ɗakinka, a nan ma akwai ƙa'idoji da addinin musulunci ya saka. Mata ta tare ɗaki, daga sanda za ka sa ƙafarka cikin ɗakin zuwa wayewar gari a wannan rana, wato akwai ƙa'idoji, rules and regulations, wayanda addinin musulunci ya shimfiɗa su da ake bukata ka bi domin auren ya zama aure irin na musulmi. Asma bintu Umais ko Asma bintu Yazid, bisa sabanin malamai, tana cewa ni ce na kawo amaryar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Aisha radiyallahu anha. Ranar da Aisha za ta tare, Asma ta ce wato mu ne muka kawo amarya ɗakinta, amarya fi baitin nubuwa, amarya a gidan annabtaka, gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Asma ta ce mun sheƙa wa Aisha ado a wannan lokaci, an rancaɓa wa amarya ado, an kawo ta cikin ɗaki. Ta ce sai muka aika muka ce ya kamata ango ya shigo domin ya ga amaryarsa a cikin wannan yanayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan take ya kamo hanya da farin ciki da murna. Yayin da ya zo zai shiga cikin ɗakin, ya yi sallama kamin ya shigo. Wato mazaje da dama rashin bin ka'idar shiga cikin gida na daga abin da yake haddasar da matsaloli da yawa a cikin gidan mazaje ba su sani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya yi sallama ya shigo, fuskarsa da fara'a da murmushi. Asma ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo da wata gidauniya da nono a cikin gidauniyar. Da ya sallama ya shigo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai miƙa wa Aisha radiyallahu anha amarya, ya ce ga nono ki sha. Aisha Allah ya ƙara mata yarda, kunya ta kama ta, kunya irin ta amare, sai ta sadda kanta ƙasa ta gagara karɓa. Asma ta ce sai nake faɗa wa Aisha, me kike jira annabi ya miƙo miki nono da hannunsa mai daraja sannan baki karɓa ba? Nan take Aisha radiyallahu anha sai ta wuta karɓi wannan nono daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ta sha sai ta miƙa wa Asma da take zaune kusa da ita. Sai Asma ta ce da ita, duk da cewa ni ba amarya ce a gidan ba, amma albarkacin kaza ka dangare ya sha ruwan kasko, ni ma ki miƙa wa annabi ya ɗan kurɓa, sai ya miƙo min da hannunsa mai daraja sannan in karɓa in sha. A lokacin Aisha radiyallahu anha sai ta miƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi da ya karɓa sai ya kurɓa, sai ya sake miƙo wa Aisha radiyallahu anha, wato sai ya sake miƙo wa Asma. Da ya miƙo wa Asma, Asma da ta karɓa ta ce sai na ɗora wannan gidauniya akan ƙafafuna, akan cinyoyina, sai na sa bakina akan bakin gidauniyar, ina shan nonon amma ina juya gidauniyar tana juyawa. Sai aka ce to me yasa kike yin haka? Ta ce ai yanzu annabi ya sha nono daga gidauniyar, ina juya bakin gidauniyar ne ko zan yi sa'a ni ma labban bakina su taba daidai inda labban bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka taba. Ta ce bayan na sha sai na miƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai mata a cikin ɗakin, sai annabi ya miƙa musu, sai suka ce ya rasulallah shabi'ina ya rasulallah, a wata ruwaya la nashtahihi, ba mu da buƙatan wannan nono. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tajma'ana ju'an wa kaziba, kada ku haɗa ƙarya da yunwa a ciki ɗaya. Me wannan hadisi yake karantarwa? Yadda ango ake so ya shigo cikin ɗakin amarya. Ango idan zaka shiga ɗakin amarya, ba wai hannu biyu ake shiga cikin ɗakin ba, kamin ka shigo cikin ɗakin, idan akwai wasu yan kwabai a cikin aljihunka, ana so ka ɗan zagaya wata supermarket, ka ɗan bi ta inda za ka ɗan samu wata gasasshiyar kaza hakan nan, sai ka ɗan haɗo da Five Alive da Chibita da Don Simon da La Casira da Can Juice da Loose Spirit, sai a ɗan haɗa, sai a ɗan shigo da shi. Ita kuma amarya sai ta karɓa ta sha. Idan kuma ta ji tsoron ko ka sa Valium 5 a ciki zaka mata giwa ta fadi ta kisha, kuma wanda ya rage tsakaninku. Amma dai ni na faɗa maka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake shigowa cikin ɗakin amarya. Bayan ango ya shigo cikin ɗakin amarya, akwai ka'ida ta biyu bayan ya cika wannan ka'ida ta farko da ake bukata ya cika. Wace ka'ida ce? Wato abu na farko da ake so ya yi a cikin ɗakin bayan ya shigo
shine ana bukatan yayi alwala, amarya ta yi alwala, wato su yi sallar nafila raka'a biyu. Ku saurara ku ci, akwai hikima da albarka mai yawa a cikin wannan sallar nafila. Wannan sallar nafila asar masu yawan gaske wato sun tabbatar da ita. Daga cikin irin wayannan asar, wato ibn sa'id maula wato abi usaid yana cewa na yi aure a lokacin da na yi auren ina matsayin bawa ne, sai na gayyato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wayannan sahabbai akwai Abdullahi dan Mas'ud a ciki, a cikin wayannan sahabbai akwai Abu Zarri a ciki. Yace da suka zo sai ya zama lokacin sallah yayi, sai Abu Zarri zai wuce gaba yayi mana limanci, sai sauran sahabbai suka ce a mai gida shine zai zama liman. Yace a ranar ne wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam limanci, alhali ina bawa a wannan lokaci. Yace bayan mun kammala sallah sai suke sanar da ni wata sunna da zan kiyaye, sai suka ce mu idan wato amaryarka ta shigo bayan ta tare to ka yi alwala ta yi alwala ku yi sallar nafila raka'a biyu. Bayan ku yi wannan sallar nafila raka'a biyu to a lokacin ne sai ka yi addu'a ka ce ya Allah ka sa mun albarka a cikin iyalaina, su ma ka sa musu albarka a kaina. Ya Allah ka haɗa kaina da iyalina mu zauna tare, matuƙar kasan hakan shi ne alkhairi. A lokacin da ka ga rabuwa kuma ita ce alkhairi a tsakaninmu, ya Allah ka zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Sai suka karantar da shi wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga cikin amfanin da kiyaye wannan sunna yake da shi, yayin da amarya take tarewa gidan miji, duk yadda take son mijin take ƙaunarsa a cikin ranta, to yayin da zai shigo cikin ɗakin sai gabanta ya faɗi, wato za ta zama gabanta yana faɗuwa. Wato tambayi amarya ka ji labari daga baya, yadda kasan ana dukan zuciyarta da guduma haka take ji lokacin da ango zai fara shigowa cikin ɗakin. To wannan faɗuwar gaba da amarya take fama da shi, to daga lokacin da ta yi alwala kai alwala ka wuce gaba kana liman tana mamu kana yi muku sallah, kamin ku kammala wannan sallah raka'a biyu, duk wani tsoro da faduwar gaba da ke cikin zuciyarta Allah zai cire mata shi gaba daya. Za ta ji ta samu wata irin nutsuwa, ta samu kwanciyar hankali. Sannan malamai suka ce duk auren da ya zama da sallah aka fara buɗe auren, to akwai kyakkyawan tsammanin Allah zai zuba albarka a cikin auren har zuwa ƙarshen auren. Sannan abu na uku shine amaryar nan da ka auro watakila ba kai kadai kake neman ta ba, masu santa suna da yawa, watakila ba dukkan su ne mutanen kirki ba, watakila akwai mai shiga malaman tsubu da bokaye da masihirta a cikinsu, ya ɗauki mataki na sihiri ko bokanci a kanka ko a kanta. Wannan sallar nafila raka'a biyu da za ku yi, Allah zai ba ku kariya. Duk shaidanin da masihircin zai turo, wannan nafila za ta zama bulldozer, za ta markaɗa wannan shaidani gaba ɗaya. Wannan yana cikin dalilai da ake bukata a wannan sallah ta nafila. Sannan gashi kayi koyi da sunna, kana da lada a wajen Allah maɗaukakin sarki. Sannan wata falala ta hudu da wannan sallar nafila take da shi shine, tana yiwuwa matar da ka auro ta kai ƙaunar da kake mata bata zama 100% ba, ko ita son da take maka ba cikakke ba ne, kana jin tsoron kada ta juya maka baya daga baya. To wannan nafila da aka yi tana daga cikin dalili da Allah yake ƙara sanya soyayya da ƙauna tsakanin mata da miji. Sai kaga ɗan gab ɗin da ya saura wanda bai wuce 30% ba, albarkar wannan nafila sai Allah maɗaukin sarki ya cika tashi. Bayan ka kammala da wannan, akwai sunna ta gaba da ake so ka kiyaye, shine ka ɗora hannunka a bisa kayin amarya. Idan ka ɗora hannunka a kanta, abubuwa guda uku ake bukata kai a wannan lokaci. Wasu abubuwa ne guda uku? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na farko shine ka ambaci sunan Allah, ka ce bismillah yayin da ka ɗora hannunka a kanta. Bayan ka ambaci sunan Allah
abu na biyu sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai mata addu'ar albarka. Ya ke wannan amarya tawo, Allah ya sa albarka a cikin rayuwarki, kai mata addu'o'i na kalmomi na alkhairi. Addu'ar ka ta farko da ta fara samu kenan bayan shigowa cikin wannan gida. Bayan ka mata addu'a ta nema mata albarka, to a lokacin ne sai kuma sunna ta uku da ake so ka yi a daidai wannan lokaci shine Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi. Ya Allah, ina roƙonka alkhairin wannan amarya da alkhairin da ka ainihin halitte ta a kansa, sannan ya Allah ka kare ni daga sharrin wannan amarya da kuma sharrin da ka halice ta a kansa. Kowane ɗan adam yana da alkhairi yana da sharri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kansa a khutbatul haja yakan ce wa na'udhu bika min shururi anfusina. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce wa na'udhu bika min shururi anfusina, ya nuna yana karantar da mu abinda ya kamata mu rike ne, mu gane cewa duk inda ɗan adam yake alkhairai da yake da su to kuma ba za a rasa sharri da yake da shi ba. To idan kai wannan addu'a, duk alkhairin da amarya take da shi Allah zai haɗa ka da alkhairin, sannan sharrin da take da shi wanda ita ma watakila bata sani ba Allah zai baka kariya daga wannan sharri. Wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake bukata ango ya kiyaye ta, ya lura da ita a daren farko yayin da zai tare a cikin ɗakin. Akwai ajanda ta gaba, tana da tsayi, ba za mu samu damar tattaunawa a kanta ba domin mun ce dare ne da farko. Allah ya haɗa mu a wata walima, za mu tattauna a kanta. Sauran shawarwari an kai hakuri za mu baka su ta ƙarƙashin gida, ta ainihin wato ta ake cewa ta ƙarƙashin ƙasa. Allah ta'ala ya samu dace.